uba yau na karshen bariki in yi saki a ƙitahiya to waye buɗe ɗakin nan in saki 9 wallahi ta ja kanta yana ƙara 10 kanta 19 kenan. Oh ina maman Batula take? Maman Batula wai me yake ni? Wai in sake ki kisa kuwa? Wallahi ba inda zani. In sake ki kisa kuwa? Ai ko zaki ga tashi hankali wallahi cikin gidan nan. Ba inda zani na sani. Idan ba kin ta gidan ku na kowa dan bariki ba. Ga madaran gidan miji. Wallahi yana ce Wallahi ga madaran ba inda zani. kun ba kin ba gidan nan na kowa dan bariki ba shege ne. I want problem. Ki tsaya mana wallahi da yana bubbuga miki ita a ciki. A garan kowa dan bariki da aure irin ki. Iso ne